zamo kamar bawa, na jure abubuwa da yawa akan ki, amma duk baki hango ba. Mamar ta rike ni da gaskiya, ta ce da ni yaro mai tarbiya, ta san ni ba na mata tirjiya, wata gari ki nunan gaskiya. Ta so raba ni da Ahmad gaskiya, yarinyar nan san ba ta da tarbiya, ta ce da shi ya guje ni gaba daya, haɗin Allah ba a yi mata zaniya. Kan soyayya an ce amana ta, ya rabbana ka yi mini mafita, kai albasa ba ta halin ruwa ba, baki yi sa'ar mashawarta ba, kin zaɓi sarrai kin bar turba, wallahi ba za ki gare ni ba. A basu ji na barwa Allah, mai kyauta mai share kwalla, kai ne mai sauyi sarki Allah, gaban masoyiya mai alkunya. So